da aka yi tabbatar ma Malam Abdul-Jabbar abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul-Jabbar baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi akan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya akan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shine in ya tashi baya tsayawa akan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake bukata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto ma mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa, don haka wato ainihin misali in abin da nake faɗa ƙarya ne duk wanda suke nan sun gani. Ai an ba wa kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya bude littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da